Sunana Hasken fadar sarkin Kano. Na ga wani bidiyo ana ɗora shi, ana yawo da shi, ana ta jita-jita. To magana ta gaskiya, wannan bidiyon ba daidai ba ne. Na yi wannan bidiyon ne lokacin da mai girma falakin Kano ya dawo daga Saudiya, umara kenan. Na je na yi wannan bidiyon, nake faɗar abin da nake faɗa. Amma ba ina nuna cewar na yi wannan bidiyon ne ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba. Kuma mutane, abin da ba ku sani ba, yau ku san shi. Ni hasken fadar sarkin Kano ba wai wani mutum nake wa aiki ba, gidan daba nake wa aiki. Gidan nake duba, kuma kujerar nake duba, kuma billahu wal azimi ina nan akan bakata. Duk wanda Allah ya kawo shi gidan dabu, duk girmansa, duk kankantarsa, duk darajarsa, duk rashin darajarsa, kowane ne, in dai jinin daba ne aka ce yau shi ne sarkin Kano, wallahi al'azimu ne hasken fada ina tare da shi 100%. kuma billahu wal azimu sai inda karfi na ya kare wajen kare haibarsa da martabarsa da kimarsa a duk inda take. Dan haka a yanzu ma ina nan akan bakata, ina tare da sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma billahu wal azimu sai inda karfi na ya kare a kansa. Duk abin da zai taba haibarsa da mutuncinsa, wallahi sai na kare shi, wallahi sai inda karfi na ya kare. Ina nan akai, kuma ba zan canja ba. Duk wanda ya himmance ya taba haibarsa da mutuncinsa, wallahi sai na taba nasa, kowaye ko dan waye a cikin garin Kano. Saboda ni gidan nake wa aiki, kuma gidan nake kalla, kuma kujeran nake kalla. Duk wanda ya zo ya zauna akan kujerar, to zan mai aiki bil haƙƙi da gaskiya, babu nuna bambanci, babu nuna san kai. Kuma ku sani, na yi mubaya'a, na bi sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma ina roƙon Allah ya bashi ikon jagoranci na gari. Allah kuma ubangiji ya kama, ya sa masa albarka. Kuma wallahi ina tare da shi, kuma wallahi ba zan canja ba, kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare. In ji ni hasken fadar sarkin Kano. Wannan shine mubaya'ar tawa, na yi ta kuma. Amma abin da aka sa a baya ake faɗa ƙarya ne, bai danganci wannan ba. Wannan kuma ita ce, kuma wallahi zan kare haibarsa da mutuncinsa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.